Ni ne nace kowa ya taso. Yauwa. Nace a taso a taso. Kowa ya hallara ko? Aha, kai ustaz. Ciro wasiƙa ka karanta. Yau fito da ita. Dakata, kar a yi bata. Kai Dauda. Yaka. Kwanto mun akuyan nan ita ma kada a yi bata. Ita ma ai yar gida ce kar a yi bata. Kai, dakata. Ina zaki mun haka? Wannan akuyan ma tana daga cikin yayanka ne a nan gidan? Inna Allah na tuba a lissafi dai ɗaya bayan ɗaya idan aka cire ki a gidan nan kina jin akwai wanda ya kai ga akuyan nan? Ruwa baki, abin da kake ma wannan akuyan ni kare min ne? Za ka yi min ƙarya? Na kar kuma ki koma hasada kuma ta koma kina kishi da akuya. Kai ustaz, kaga mu fa ana bata mana lokaci. Idan za a gaya mana me isa aka tara mu a gurin nan a gaya mana. Haba, kana ta mana wani surutu ka kama nan ka ki ka tabi kai tsaye. Ni fa ana bata min lokaci saboda ina da match da zan je fa. Ko an manta ni ne skipper a team din. Ana an bakin ciki da fita turan da zan je ne? a rika duba uzuri na fa. Zulai fa ba ta son tsayuwa fa. Yawwa, dan bata juri tsayuwa ba, sai ta je ta yi juwa. Yawwa. Ka kiyaye zan ci mutuncin gaba. Kaji na gaya maka. Abin da isa na tara ku ne a nan domin ku ji saƙon da ɗana ɗan arziki irin albarka. Ɗan Ladi. Ɗan Ladi da ya tafi birni don a karanta muku saƙon wasiƙar da ya aiko min zuwa ga ubansa. Kaji yaran arziki ba irin kuma wanda suke fita su je ko ina ne su nemo su samo su rufa kansu asiri su rufa ma ubansa asiri. Kin ji haihuwa ta kirki wacce kullum nake abin da kai wa ustaz karanta ka ji ɗaya bayan ɗaya ku saurara. Wato ainihin baba an samu ainihin matsala a ita wannan wasiƙa saboda wato rubutu ne da aka yi da ainihin rubutu ne irin na ainihin nasara da rubutun da an yi shi ne da ajami to tabbas zan iya karantawa amma an samu matsala gaskiya ba zan iya karantawa ba. Don kana kaji ba shirman banza shirman wafi shi da mata giya bata shiga ba bata shiga ba. Cikin ku wane ne ya iya irin wannan karatun do Allah? Na ce wa iya irin wannan karatun? Eto, ga ni dai dan basiratu ne amma inda ABCD ne zan dan jarraba zuwa Tak! Wani fishi a shi. An dai asara haihuwa. Ba Arabi ba boko sai dunkum. To ka sa su ne? Ai alhakin ka sa su a boko akan wuyanka yake ba ni ba. Idan ban sa su ba ke me ya hana kike sa su? Haka Allah ya ce ƴaƴana ne ni kadai? Ai har da kai. That is good mama. Kin yi magana mai kyau. Yanzu da ka sa mu a makaranta ni dai da sai da in cafki biro rubuta cak ba a rinka cafkar kwalba ba. Ka sha ko? Ka ci sakare ko? To shikenan ka rinka ganin aikin ta kuwa. Tunda taurin kai ne da kai ka gani. Yanzu kai wannan inda an sa shi ma yayi karatun bokon ba can zai je rubuta wani abin da za a zo a kashe mu baki da? Sake magana kake yi? Mama, kina jin sa fa sake magana fa ike yi fa. Nayi zo ka da kan, ku haɗu ku da kan ai gata. Baba, a karfa uzuri na fa saboda zule fa ta gaji fa kar ta je fa ta zille ta waɗi. Zulo mato. Wani shege yace ma ta zo gidan nan sai ta dinga ta wuji da idanu. Wai ke gidan ku ba manya ne? Baba, idan har zile ba za a batta ta zo nan ba sai ni to kai ma ba zai yiwu ba a ce kuma akuyar ka ta zo. Ai wannan shine gaskiya domin akuya ai ba tafi mutum ba. Assalamu alaikum. Alaika sala ya ustazi. Wato ina da ainihin maslaha idan za a bani dama. Masha Allah. Alhamdulillah. Wato akwai wani ainihin abokina Balagaye wanda shi ya kware wajen karatu na boko na nasara. Idan za a bani dama zan iya kawo shi domin ya karanta mana wannan wasiƙa. To amma akwai sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin kuma shine wato baya abu domin Allah sai dai idan za a biya shi da kuɗi.
ai wannan mai sauki ne ustazi, a kirawo mishi. Alhamdulillah. Kirawo mishi. Mai sauki Allah na tuba. Baba, ina fatan dai ustaz da ya maka bayanin yadda abubuwan suke ko? Ya mun bayanin ko bai yaro. Wallahi. A karkada. Idan muka ji abin da aka aiko, muka ji inda za a je an shi sakon. To ni hali na a buɗe nake da kai za mu je har gurin da za a anshi kuɗin nan. Sai in cire maka kasan. Amma dai ba kai kaɗai za ka karɓi kasan nan kai kaɗai ba ko? Ka san nima da rabona a ciki ko? Tunda ba kai kaɗai ka haifi 'ya'yan ba. Jimai wannan wasu da ba ce dole. Ha? Jimai shi ne wai so nawa nake faɗin wannan magana. ‘Ya'yan nan nace na bar miki. Dan guda ɗayan da dan ladin shi ne ni ba za a bar min ba. Na ce na bar miki Dauda. Na bar miki Naziru. Na bar miki Hansai. Na bar miki Ustaz. Shi ke nan dai guda ɗaya dan ladin ni ba za a bar min ba. Taɓijan wallahi ba za ta sabu ba. Allah mai iko, a gaba na kake faɗa wannan magana Mallam Sani, ashe ba ka da kunya? Jimman ce wani lokaci kin san ba tarbiya ce jan ta ishe ta ba shi isan ya. Sai ki ga abubuwan da ga sunan Wallahi ba za ta samu ba. Sai ki ta yi. Ina fatan dai. Ni mu muna jin maganar manya. Ina fatan dai kun sani cewa duk wannan maganganun da kuke yi a cikin lokacin ku suke ko? Yaro da Allah bismillah. Bismillah. Ni ma kuma ka fara shiga cikin lokaci na. Assalamu alaikum ya mahaifina. Alaika sala. An dakata da yaro. Ya kika ji? Ba abin da ya faɗi kenan ba. Yace assalamu alaikum ya kai mahaifina. Kin ga bai tuna da ke ba. Ni yake tunawa. Yawwa. Tabbas kamar yadda ka sani na iso lafiya cikin birni. Na kuma tadda abubuwan mamaki da arziki a cikin birni fiye da ƙauyenmu. Masha Allah, Allahu akbar. Dole ne ai. Bayan na iso birni, na yi sana'o'i da yawa, irin su dakon kayan miya. Haka ake so. Amma su a cikin kura suke ɗaukan su. Sannan na yi sana'ar sayar da biredi. Na kuma sayar da yashi har ma da ƙasa. Allahu akbar. To duk abin da za a sayar a samu kuɗi, ai abin yi ne. Na tara kuɗi mai yawa cikin asusun da nake tara kuɗi a gidan da muke yin haya. Ya isa nan. Ta. Kun ji fa? Yaya suna nan kuɗin? Amma Na'am. Yanzu haka muna tsare a hannun 'yan sanda. Sakamakon kama mu da aka yi muna yawon dare. Allah isa ba su taɓa kuɗin ba. Mun samu an yi belin. Alhamdulillah. Bayan mun ci duka da bakar wahala. Inde kuɗin ai ajiya. Ai na san shi gwanin ajiya ne. Ba zai nuna musu kuɗin ba. Amma bayan mun dawo sai muka tarar da an rushe gidan da muke kwana. Don haka yanzu ba mu da wurin kwana. Sai cikin bola gashi kuma ba ni da lafiya. Don Allah baba. Don Allah baba, ka aiko min da kuɗin motar da zan dawo gida. Duk wanda sakin da dan tsine mu aiko masa da kuɗi ko aiko masa da kuɗi. Kai. Malam. Wallahi. Ai maka daidai kenan ka ji abin da yake. Dan tsine masa duk wanda sake min da. Tsinuwa ta nawa za ka yi mana bayan wadda kai mana a baya kullun zabga mana ita kake muna kaucewa sai yanzu za ka ce za ka yi mana mu za ka yi barazana da tsinuwa. Wallahi tallahi. Sai kuma ainihin hakkin bala. Saboda a musulunce yana da kyau a bashi hakkin shi kamar yadda ainihin ake dau alkawari. Kai juya. Wayo Allah dan Allah ku bani da Allah annabi. Kai yaro. Juya bayan wasika.
juya baya an juya zuru zo ka rubuta a nan bayana sa zai zo ga tebur nan rubuta dora rubutu za ka yi to ka shirya wani tebur ka bashi sa rubutu za ka yi baba na ka shirya za a biya kuɗin karatu kafin kuɗin rubutu ko yaro kuɗi gare ni kamar tsohon gado alƙawari zan biya ka komai ka rubuta ka ce ni malam sani ubansa ni malam sani uban mahaifinsa ko ubansa uban kai ubansa yawa na ci kwal